Mun zo garin ɗan gado da ke jihar Gidan Rumji, Maraɗi. Mun kawo ziyara a zuriyar gida biyu, a inda za mu koya kuma mu ga yadda ake shawo kan matsaloli na yau da kullum da mata ke fuskanta in suna shayar da nono tsintsa ga jarirai. Ke zara kina nan kina bai kwano nan ga tsantsa har matsayin wata shida mun ga an ba hali gare mu ba ki ce ki kawo ba yaro nono tsantsa har matsayin wata shida ba tare da kya ba shi ruwa ba ai shi fa kwano ne ba sai mai hali ba ko wace uwa tana yi ba ta ba dan ta nono ko wani lokaci samu in dai tana ba shi nono jikar jiki ko wani lokaci yana samun nono isasshe Shin kowace uwa na da isasshen nonon da za ta ba ɗanta ko ɗiyarta? Eh, matsawar jariri ko jaririya na shan nonon uwa, to nonon uwar na ƙaruwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Zara. Zaula. Yanzu ake tafi. Yanzu nake tafi. Ina kwana Zara. Ah, an kwana. Ina kwana gida. Ina kwana yara. Ah, Allah. Kuna lafiya ku? Ah, Allah. Ina ta. Ah, shi na. Ah, sha. Ni an ban ban da nono isasshe. A ƙafu ga kuna samu. Bayan da za mu ba ɗana nuna ku a ɗan kuka kuna samun dama faɗin ku nuna kun gani ban da nuna isa shi ni gaskiya a zarar duk lokacin da na so in ba ɗana nuna ina da lokaci ina da lokacin da zan yi zamani in ba ɗana nuna don saboda ayyuka ba su mini yawa ba akwai masu kama mini aiki akwai sarakuwata akwai ɗiyana kuma ta wajen nonon nan ya sauko da kyau ina da ruwan nono mai gidana yana taimaka min da abubuwa kala kala wanda zan sauko min da ruwan nono ina ci ina ƙoshi duk lokacin da na so in ba ɗana nono akwai ruwan nono da zai sha ya ƙoshi Inna Baba ce ka kanka na da ruwa Na gode Raya kin ji sai ya raba da ni da abikiya ta zara ga ta nan Ban san wani za ni in kuta mutum ta mai gida na ba dan ya rage mini ayyuka na gida in samu damar da zani ba ɗana nono mu je wajen mai waya kai dan ku samu damar tahiya da ke da ita wajen mai gidanki ta kwatanta mishi yadda zai ganewa da kyau yadda zai rage miki aika na gida ki samu damar ba danki nono wani irin yanayi ne ke da muhimmanci ga uwa mai shayar da nono tsintsa ya kamata sauran mutanen gida su taimaka ma uwa mai shayar da nono Alaikum assalam. Ku zama na. Tunda kun zama na ku ba ɗayan ku ne. Amma zan ba ɗayan mu ne mun dauko rana.
wannan ba gaskiya bana ko zahi ko sanyi nono shi yana nan wanda yake ba ya canza kamar yadda muke zancan nono yana lalacewa mace mai juna biyu ko tana iya ban nono a cikin tsarin kwana 2000 mun dauki cewa da mace ko tana da juna biyu ta ci gaba da ba danta nono har tsawon shekara 2 na samu labari bisa ban nono ɗinka da rage mata aiki ko kula kenan wajen mai gidana ban da ku ba shi labari to mai gidan naki yanzu yana gida to eh shina gida to shin gaskiya ne nonon uwa na iya lalacewa nonon uwa baya taba lalacewa kuma baya zafi baya sanyi Salamu alaikum Mala Aure ana nan kwanci eh da nan kwanci Bismillahirrahmanirrahim. Ana kwana. Wallahi ya kalo ina gajiya. Ina aikace aikace. Ina zahi zahin gare ya shigo. To, ko kuna da lokaci ina son mu yi wani dan zance amma tare da ku da ɗan naku. Ah, ko lokaci kwarewa. To, to, na gode, na gode. Mala Abdul, mun gode da damar da ka ba mu ta tattaunawa bisa ga baikon nono tsantsa kuma da kama ma mace aiki saboda ta samu dama ta ba danta nono yadda ya kamata ina godiya ga mai wayar da kai na gane mata na buƙatar taimako wajen shayar da nono tsantsa wani ikon Allah ne kowace uwa tana da nonon za ta shayar da jaririnta matsuwar tana bashi akai-akai nonon uwa bai lalace ni da mahaifata za mu taimaka matata don ta samu isasshen lokaci za ta shayar da nono ta haka ɗana zai zama mai lafiya mai hazaƙa mai basira kuma ya girma haka